aba abdullahi jikan sayyidil kauni dan amirul mu'minina imamuna Hussein ya aba abdullahi jikan sayyidil kauni dan amirul mu'minina imamuna Hussein ya aba abdullahi jikan sayyidil kauni imamuna kafa kagin labaruzu kai kayo annabashe su bani damar aikin imamuna Hussein tsira marashin adadi kai wa tudun dafawa imamuna Hussein alihi har azhabo dukansu ba su da aibu a ko'ina Hussein tamburan girma da yabo kallabi a gaban rawani ya nana Hussein shurafa dole da ku ai tafiyar za ta yi daɗi ko a so ko a ki juna Hussein jirgin tsira mu shige a shana tijjani ikiwana Hussein da je yali baga daɗi da ɗan gidan faɗin ma fito hina Hussein ya shana ya cilo sunan ka tilas mu saka mu bayyana Hussein na yi kuka da takaici zuciyata ta yi dace imamuna Hussein yaya za a yi na ji daɗi kan abin da ka yi muku imamuna Hussein Karbala dan aka shirya za a kashe maulana imamuna Hussein Karbala wayo Allah wayo ni Karbala wayo ni Hussein dole ne na yi baiti na da la'antar su yazidu imamuna Hussein yan uwana kai can mu me muka yi wa jinin ta imamuna Hussein sakayar mu guda ce mu so su mu yade su imamuna Hussein da kai yaban su Husaini a da kai dan shi'a imamuna Hussein wallahi ko bai a faɗa kan ku ba na shakka imamuna Hussein jini da raina ba da ban sace a gare ku imamuna Hussein imamu ai afuwa da ya taimaka kula ne imamuna Hussein a taimaka a kira ni imamu ko ba biza na zo Iraq Hussein saboda ku ne girma da ku ake haisa ne imamuna Hussein ku duba girman su Husaini har cikin Qur'ani imamuna Hussein ku duba suratul shura mamallaki ya shaida imamuna Hussein kulla as'alukum ce aya 23 mu bincika Hussein ko an mutu a tashi ko dan abiya bashin imamuna Hussein Allah ya musu daraja kaunar su cikar hujja imamuna Hussein a halin manzon Allah kar aiki wakala a sallama Hussein sirri a cikin sirri masu rabon alkhairi imamuna Hussein ya aba abdullahi Hussein sirrin laye imamuna Hussein ya dan Fatima Zara ya mai kyawun sura imamuna Hussein da ka gano shi Husaini to ka ga manzon Allah kamar su dai Hussein kaunar su ta zama tilas ba nuna aƙidanci imamuna Hussein ba shi'a da izala ko dariƙa salafiya kadiriya ai abuwa imamuna Hussein yan uwa ayi afuwa da yi aikin ya zo a haka imamuna Hussein ƴaƴan baba Jamila metilo bangon jingina imamuna Hussein Mansur mai gaisuwa ne sai kuma babban yaya garkuwa mai azama ne Hussein Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi godiya mun yau Allah kai ka mana kar mu saki ilahuna Hussein kan shababul faira yara masu kasidar imamuna Hussein labbaika ya Hussein ya Hussein labbaika ya Hussein ya Hussein labbaika ya Hussein ya Hussein labbaika ya Hussein